a fannin soyayya ni ban ga zama ba. Ki bani ganin kowa ta wakili ki mini agaji na rike soyayyar ki zuciya ta yi kamawa ke ce farko zan rike ki mi karko idan kin yi kukan isa ni zan baki ruwa burin raina ki amshi sakona komai kika sani zan yi kore mai so ba. Tubalan da na yau ginin a yau bai rushe ba, ke ce sanadin soyayya ta ba wata ba, zaki zana tsaron da ya zarge min ruhina. Aure ban faɗi ƙarya ba, ki aminta da ni, kar da ki yada ni, rike alƙawari soyayya ba wasa ba, kin ji batun da na yau, ke zama yoyo, a fannin soyayyar gini dai ban ga zama ba. Ne haka Allah kira shi ikon shi, burin masoyi ya samu abar so muradin shi, idan kuma ya samu sai ya ce ita ce da karoyin shi, idan sai jergunta duka jikin shi ya ɗauka mushi, idan ya hango wani ya kalle ta ya ɗauki shi, domin yana santa yana buƙatar ta, idan ka ce barta kai ba za ya tanka ba.